Assalamu alaikum. Jama'a barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha tamu ta Hausa Trading Hub. Kamar da yadda kuka sani, muna kawo muku bidiyoyi masu amfani akan forex trading. Haka zalika yau ma mun kawo muku what is leverage, wato menene leverage. Wannan bidiyon yana da amfani sosai, ya kamata mu tsaya ya kalle shi tun daga farko har ƙarshe. Saboda in dai kai beginner ne wanda kake so ka soma trading forex, kana so ka fahimci ya take, to ya kamata ka tsaya ka fahimci menene leverage saboda yana da amfani sosai. Idan aka ce leverage, ana nufin kuɗi ne za a baka, brokers da kake amfani da su ne za su baka kuɗi kai trading da shi fiye da wanda kake da shi, to shi ake cewa leverage. To amma leverage yana da wani hatsari, sannan kuma yana da wata fa'ida. Misali, kai ne ka zo trading, kana da dala 100, sai kai amfani da 1 to 100 leverage. Kaga wanda yake dala 100 ya yi amfani da 1 to 100 leverage. Da abin da kake da shi so ɗaya an ninka ma shi so 100, shine 1 to 100. Kaga wanda yake dala 100 ta dawo dala 10,000 kenan. To amma riskinsa, idan ka tashi making profit, za ka yi making profit da yawa. Haka zalika idan ka tashi loss, za ka yi loss mai yawa. Misali yanzu dala 10,000 nan nawa ne naka a ciki? 1% kake da shi, shine dala 100. Idan ka rasa 1% na wannan 10,000, to ka rasa kuɗinka, account ɗinka ya ƙone. To shine haɗarin leverage. Zan sake baku wani misalin da kuma sauran leverage da yace ake amfani da su, da yace mutum zai calculating cikin sauƙi. Yawwa, kamar yadda kuke gani anan, shine kalan leverage da muke amfani da su a cikin forex, amma akwai wasu. Amma ni yanzu zan yi muku bayani ne a iya 1 to 100 ɗin nan. Misali yanzu anan gashi an ce 1 to 1. To kun ga 1 to 1 ai already nan, tunda 1 to 1 100 da 100, kun ga ya kama already daman dala 100 ka ce a ciki. Sannan anan aka ce 1 to 10, 100 so 10 is equal to 1,000 kenan. To gashi nan dala 1,000. Idan kai amfani da leverage mai 1 to 20, to abin da kake da shi za a ninka shi so 20. To kun ga 100 an ninka ta so 20 is equal to 2,000 kenan. Haka zalika 1 to 100, 1 to 50 zan ce, kana da dala 100 an ninka ma ita so 50 is equal to $5,000. Haka zalika 100 to 100 kenan, 100 an ninka ta so 100 is equal to 10,000 kenan. To don haka za mu trade kamar wanda yake da dala 10,000. Idan kana da dala 100 ka sa leverage mai 1 to 10, to za ka yi trading kamar wanda yake da dala 2,000 a cikin account, dala 1,000 a cikin account ɗinsa. Haka zalika 1 to 20, haka zalika 1 to 50 zuwa 1 to 100. Amma akwai wasu leverage ɗin, amma ni na yi bayani ya wannan. Akwai wasu masu 1 to 500, 1 to 1,000, har zuwa 1 to 3,000 ma 2,000 duk da akwai. Shawarar da zan ba mutum shine anan, in za ka yi trading ka tsaya ka nutsu, ka san me kake. Saboda shi trading abin da yake buƙata nutsuwa. Kar ka sa haɗama a cikin trade saboda zai sa ka dinga loss. Wannan bidiyon da nayi muku yana da amfani sosai. Duk da haka zan nuna muku yadda nake sa leverage a cikin FBS, saboda ni ina amfani da FBS broker ne. Zan ajiye muku link ɗinta a ƙasa, duk wanda yake so ya buɗe ta, saboda tana da sauƙi sosai. Kuma ba ta da matsalar lot size ko split ko ba menene, duk ba ta da wannan. Ina jin daɗin amfani da ita. Zan sa muku ita a comment section, a gun comment zan sa link. Wanda yake so sai downloading sai ya buɗe, sai ya deposit. Kuma ita ba ta buƙatar wani sai ka sa kuɗi mai yawa a ciki. Ko nawa ka sa, misali 2,000 zuwa 5,000 zuwa sama, su a allowed kai deposit ɗin kuɗi kaɗan, ba wai sai da yawa ba. Tunda daman already in kai beginner ne, ba sai kana zuwa kana zuba kuɗi da yawa ba. Abin da ya kamata ma beginner ya soma, kamar yadda na gaya muku, ya soma buɗe demo account, ya dinga trade da demo account. Yawwa, kamar yadda kuke gani anan, na shigo cikin FBS ita ne. A lokacin da ka shigo cikin FBS, saboda tana da security, ba wai da ka danna wai take shiga direct ba. Za ta nuna maka sa passport ɗin da idan ka sa za ta buɗe. To gashi nan zan sa passport ɗina, gashi nan na sa. Yanzu yana processing ne, da ya processing zai nuno min komai da yake ciki. Sannan FBS tana iya baka dama ka yi amfani da abubuwa guda biyu, da MT4 da MT5. Kowace za ka iya amfani da su, za ka iya raba account ɗinka gida biyu kenan. Yanzu gashi nan a nan gun na shigo, duk da dai ban yi deposit ɗin komai a ciki ba, amma kuma ina amfani da ita ne. Kamar yadda na gaya muku, za ka iya amfani da wannan MetaTrader 5, sannan MetaTrader 4, kuma da account guda ɗaya.
kawai ɗaya ne yake ɗan rabawa, za ka iya transfer ɗin kuɗin zuwa can, za ka iya transfer ɗin kuɗin zuwa can. Kamar yanzu kana ce kana da dala 50 a ciki, to za ka iya sa dala 25 a can ma ka sa dala 25, za ka iya zuwa kowace kai joining ɗin MT5 da MT4 kuma ka ga da abu guda ɗaya. Yawwa idan ka tashi ka shigo nan, gashi nan inda aka sa mu ɗin nan, to za ka zo ka danna mu ɗin nan da aka sa. To idan ka tashi za ka zo inda aka sa trading account ɗin nan, to mun danna trading account. Gashi nan mun danna trading account, na nuna alamar mai deposit a nan amma babu number. Mutum zai janyo ƙasa nan inda aka sa leverage ɗin nan, mutum sai danna. Idan ka danna gashi nan, kamar yadda na gaya muku akwai 1 to 1 gashi, sannan akwai 1 to 5, na gaya muku akwai leverage ɗin da wanda ban sa muku ba. To yanzu gashi nan a cikin nan gashi da sun fito. Yanzu mutum sai ya zaɓi wani leverage ne ya kamata ya dinga amfani da shi. Yanzu ni a ce ni zan zaɓi leverage, to zan zo in zaɓi wannan ne 1 to 500 ɗin nan. To sannan sai idan ka zaɓi leverage ɗin da kake expecting, za ka yi amfani da shi wanda kake ganin normal ba zai cutar da account ɗinka ba, to sai ka danna confirm. Shikenan ka sa leverage, da ka je ka yi trade zai tafi a yace yake. Masha Allah. Abinda muke so yanzu wannan tafi ɗin mun kammala shi. Abinda muke so shine ku mana subscribing, ku mana liking. Inda wata tambaya ku ajiye mana a comment, yace insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani.